Ya ƴan uwa masu albarka ku sani cewa bai kamata ba a matsayinka na musulmi kake aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko tauye wata daraja tasa ko kuma kake sakin baki da faɗin abin da bai kamata ba. Ka sani cewa Allah ya yi duniya da lahira domin shi ne. Malam Sheikh Aliyu Ahmad Abdullahi limamin Masallacin Juma'a na Jami'ul Asasul Qur'an da ke Hotoro bayan ARTV ya gabatar da hudubarsa ta yau akan hukuncin wanda ya aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya tauye darajarsa. Malam ya fara da cewa wajibi ne gare mu kiyaye haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiyayewa da haƙoƙi da manzon Allah sallama da girma sha'aninsa da bin biyayya da kuma ainihin jinjinawa da girma gare shi a bayyana ko a boye. Kada ya zama ainihin an yakushi wani abu daga daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin dukkan wanda ya aibata manzon Allah ko ya zagi manzon Allah ko ya danganta manzon Allah wani tawaya a kansa ko a nasabarsa ko addininsa ko a tada daga cikin tadodinsa ko yayi ainihin jirwaye da kama wanka da shi da abin da ainihin zai zama ainihin wato kamar zagi ne ko wulakantawa ne da sha'ani na manzon Allah sallama ko aibata wato wannan yin hukuncin wato wanda ya zagi manzon Allah ne za a kashe shi ba za a nemi ainihin tuban su ba za a karbi uzurin su ba. Mu sani cewa wannan yana nuna mana girman ainihin alƙadari manzon Allah sallallahu a gujen kama mahalicin sa. Mu sani cewa duk wanda ya lafazi ta la'anta ya danganta zuwa ga manzon Allah sallallahu ko yayi mummunan addu'a kan manzon Allah ko yayi burin wani mummunan abu ya same shi ko ya danganta manzon Allah akan abin da bai dace da darajar nan tasa ba ta hanyar ainihin wato aibatawa. Saboda haka shi ma wannan ko ya saki wani zance mai muni ga manzon Allah ko ya faɗi wani abu irin abin da ya faru akan manzon Allah kamar da aka samu ainihin abin da ya faru a yakin Uhud da sauran wasu yakoki din ko a'a ya ainihin aibata manzon Allah saboda wasu abubuwa na awarid na bashariya a matsayin sa na dan adam wasu da su same shi da makamantansu to shi ma wannan hukuncin ainihin kisa ne. Malam ya ƙara da cewa ya kamata mu kula sosai da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka yan uwa a kula sosai da ainihin wato janibi na Annabi alaihi salatu wassalam kada ya zama ainihin ya zama an shiga cikin alfarma manzon Allah to idan ma ba a tsaye maka haddi a nan ba to ka sani cewa lallai a can Allah subhanahu wataala ba zai kyale ka ba. Dabari ya rawaito daga ashab daga malik cewa daga ainihin an rawaito daga wafi daga malik ya ce duk wanda ya ce mayafin manzon Allah sallallahu ko tufar manzon Allah sallallahu tana da datti a kashe shi domin walakantawa ne. Haka kuma shashin malamai an rawaito cewa akwai wani bawan Allah da ya kasance mai ilimi ne sha'iri ne shi Ibrahim al-Azari ya kasance sha'iri mutafannini ne yana da ilimi kala-kala amma yana halarta majalisar alkadi Abil Abbas dan Dalib ana munazara to sai aka samu cewa yana da irin wannan maganganu na istihza'i ga Allah da annabawan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka aka zo da shi gaba daya malamai suka yi fatawa aka ce to a kashe shi saboda haka aka bankare shi aka yi shi wato aka sa kafafuwansa a sama kansa ƙasa aka soke shi sannan aka kone shi da ainihin wato wuta saboda haka yan uwa mu kiyaye sosai mu kame harshen mu a cikin ainihin sha'anin manzon Allah sallallahu kafin faɗa mu tattauna domin matsayinsa ba irin namu bane. Ya kamata yan uwa musulmai su kame bakin su da surutai marasa amfani da duk wani abu da zai taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin samun dacewa duniya da lahira. Kar ku manta kuna kasancewa da MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta da kuke da su domin samun zunzurutun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura. Fatima Adam Aliyu MGR Broadcast.